Wasu ma sun ce wakar yabo ban dokawa, yaban manzo ne nake ina garawa, mata da maza da yara suna amsawa. Yaban manzo ne nake ina garawa, mata da maza da yara suna amsawa. Wasu ma sun ce wakar yabo ban dokawa, yaban manzo ne nake ina garawa, mata da maza da yara suna amsawa. Naku ne Buhari Kiri na zo kuma saurara. Wasu ma sun ce wakar yabo ban dokawa. Allahumma salli alal Mustafa nabina Muhammad alayhi salam. Allahumma salli alal Mustafa نبينا محمد عليه السلام. اللهم صل على المصطفى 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 نبينا محمد عليه السلام. وإذا Allah wani ya karbo mana sallah ya nabi kan duniya wani ne dan gatan Allah ya duniya da lahira wa ya kai bawon Allah dan amina shine kuma daguna Abdullah bana shi wani wa ya kai ziyara agun Allah rasulullah ka ya fi girma ko girma yazo sai ya girmama ka ya manzon Allah rasulullah ka ya fi kallo ma in yazo sai ya kalle ka ya manzon Allah rasulullah kanshin ka ya fi kanshi ma in yazo sai ka fi shi kanshi ya manzon Allah ya rasulullah dan amina mai rushe ƙarya ya nabi wani ne yazo mana da hanyar shirya ya rasulullah mustafa mai kyawun halayya duniya da kiyama abi ka shine shirya wanda kai daga duniya fa ai ba wata hanya rasulullah karfin ka ya fi karfi ko karfi ya ganga fa ka fi karfin shi manzon Allah rasulullah matsayin ka ya fi matsayi ko matsayi ya ganga fa ka fi matsayin shi manzon Allah rasulullah narka ta fi komai daɗi ko daɗi ya same ka sai ji daɗi manzon Allah rasulullah samun ka ya fi samu a same ka ya fi samu komai manzon Allah. Ya kuma soya kallon sabon simfirin cartoon video song wanda Kiri New TV tare da haɗin gwiwa Buhari Kiri da ke ci gaba da suburbuɗo muku sababbin bidiyoyi masu jawo hankali. Kar ka manta ka danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu kai tsaye. Kiri New TV, zaɓin masu kallo da saurare. Kiri New TV, Kiri New TV, Kiri New TV.